Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da mai buƙatan ɗaya daga cikin wa'innan fina-finai ɗin da wa'inda ma suka fi hakan sai ya garzaya ya mana magana a cikin number da muka ajiye a kan wannan link ɗin. Duk wanda yake son fina-finanmu wanda ma suka zo a baya ko da yawa ma wanda kake da tallansu, to za ka iya mana magana ta WhatsApp ɗinmu ko kuma ta Telegram. In sha Allah mu kuma za mu biya ma buƙata kamar yadda muka saba yi.